To gaskiya muna magana da shi Peter Obi ko kuma mamun kwamiti na aiki na ya dudduba dukkanin abin da ya kamata ya duba, ko mutane abokai da 'yan uwa duk suna zuwa suna magana, kuma na san shi ma can ana zuwa ana yi masa magana, musamman kaga da PDP da APC yanzu ba su sa ko da mutum ɗaya daga jihar Gabas ba. Saboda haka idan mu ma mu ɗauka ba, to kaga ta tabbata cewar babu wani tsari wanda za su samu ko na shugaban ƙasa ko na mataimakin shugaban ƙasa a cikin wannan tsari wanda ita so na shekara ta 2023. To shi ake tattaunawa, amma dai ai inda abubuwan suke tafiya ai babba shine babba a cikin tsarin, kuma an duba an ga waye babba to shi kenan sai a zaɓa shi, kuma ƙarami sai ya zama an ba shi ƙaramin. To sunana dai a matsayina na ɗan takara an aika, kuma tunda aka yi babban taro aka tabbatar da ni a matsayin ɗan takara na jam'iyyar NNPP wato New Nigeria People's Party a nan a Abuja, muke ta duddubawa a cikin 'yan uwa da abokan arzuka musamman wanda suke kudu. To duka tattauna da muke yi da waɗanda suke manya-manyan wanda ya kamata a ce za su karɓi a kudin da ma nan arewan, to ba a cimma wato matsaya ba, amma dai akwai mutane da yawa wanda aka yi musu kamar interview an tattauna da su akan a sa su. To gaskiya mu cika gamsuwa da su ɗin wanda aka yi ba, don muna zaton waɗansu manya za su zo su kuma wanda aka tattauna da su, in aka samu nasara to sai a ba su guraren da ya dace da su. Saboda haka dai a takaice an tura kamar wakilci kenan wanda muka ba wani ya sa da bature na cewa kamar domi